A labaran namu na yau za mu yi duba ne zuwa ƙasashe guda 5, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar ƙasar Iran ta caccaki ƙudurin shugaban ƙasar Amerika Donald Trump na fara gwajin makamin nukiliyar ƙasar Amerika. Sannan kuma za ku ji cewar shugaban ƙasar Venezuela Maduro ya nemi taimakon ƙasar Iran da kuma China da kuma ƙasar Rasha na makamai kafin fara faɗansa da ƙasar Amerika. Haka zalika, shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya zargi ƙasar Pakistan da sayarwa da ƙasar Turkiyya makamin nukiliya. Sannan kuma shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ake wa Kiristoci kisan kiyashi. Haka zalika, a cikin awa 48 an kashe mutane aƙalla fiye da 2,000 a ƙasar Sudan. Duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ƙasar Iran ta caccaki ƙudurin shugaban ƙasar Amerika na fara gwajin makamin nukiliyar ƙasar Amerika. A ranar a shekaran jiya ne shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ayyana sojojin ƙasar Amerika su fara shirye-shiryen fara gwajin makamin nukiliyar ƙasar Amerika, wanda ƙasar Iran ɗin ta bakin mai magana da ministan harkokin wajen ƙasar Iran ɗin Abbas Araghchi ya bayyana cewar shugaban ƙasar Amerika ya saba irin waɗannan kalamai na waɗanda ba su kamata ba, wanda ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar fara yin gwajin makamin nukiliya alama ce ta wani tashin hankalin zai iya faruwa a cikin 'yan kwanakin nan, inda ƙasar Rasha ta gwada makaminta wanda ta sa masa injin makamin nukiliya. Hakan ta sa ƙasar Amerika ita ma ta ce a fara shirye-shiryen gwajin makamin nukiliya. Ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar matuƙar ƙasar Amerika ta gwada makamin nukiliyarta, to tabbas sauran ƙasashen ma za su biyo baya su ma su ce za su gwada makamin nukiliyarsu, wanda hakan ya zama gasa a gun ƙasashen da suke da makamin nukiliya na su fara aikin gwajin makamin nukiliyarsu. Sai dai a tun shekarar 1992, tun daga lokacin ƙasar Amerika ba ta ƙara yunƙuri ko kuma wata ƙasar ba ta ƙara yin yunƙurin gwajin makamin nukiliya ba, wanda a wancan lokacin aka hana gaba ɗaya. Sai dai a shekarar 2017 shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un ya gwada makamin nukiliyarsa, wanda tun daga lokacin babu ƙasar da ta ƙara gwajin makamin nukiliya, inda ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar kamata ya yi ƙasashen da suke da makamin nukiliya su ajiye batun gwajin makamin nukiliya, su ƙulla yarjejeniyoyi da kuma alaƙa da dangantaka da wasu ƙasashen domin ciyar da 'yan ƙasa gaba. Shugaban ƙasar Venezuela Maduro ya nemi taimakon ƙasar China, Iran da kuma Rasha na su taimake shi da kayan aiki kayan yaƙi, sojoji da kuma makamai, musamman makamai masu dogon zango, wanda ya bayyana hakan a wata tattaunawa da da manema labarai, inda ya nemi wannan taimakon daga sauran ƙasashe wanda za su taimake shi da kayan yaƙi, musamman da na'urori waɗanda za su hango jiragen abokan gaba tun daga nesa, da kuma gyara sauran na'urorin da suke cikin ƙasar Venezuela, wanda ya nemi hakan a gun sauran waɗannan ƙasashen. Kowa ya sani abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Venezuela da kuma ƙasar Amerika, wanda a kwana 4 da suka gabata an nemi a sace shugaban ƙasar Venezuela daga ƙasar Amerika, wanda hakan ba ta faru ba. Amma dai a yanzu ƙasar Amerika ta matsa lamba, ko in ce tana nan tana shirin fara yaƙi da ƙasar Venezuela, wanda shugaban ƙasar Venezuela a kwana 2 da suka gabata ya ce sojojin ƙasar Venezuela aƙalla miliyan 8 za su kare ƙasar Venezuela da dukkan wani yunƙuri na ƙasar Amerika. Kowanne yanayi su a shirye suke su fara yaƙi da ƙasar Amerika. Idan kuma muka dawo nan gida Najeriya, shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya zargi ƙasar Najeriya da yi wa Kiristoci kisan kiyashi, wanda ya bayyana hakan a shafinsa na Truth Social, inda ya bayyana cewar ƙasar Najeriya ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi. Wannan kalamai nasa sun biyo bayan ƙungiyar CAN ta Najeriya da ta ɗauki, ko kuma ce Kiristoci na Najeriya suka ɗauki maganganun cewar ana kashe Kiristoci suka kai har ƙasar Amerika, wanda shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ƙasar Amerika za ta dinga sawa ido, wanda yanzu haka shugaban ƙasar Amerika ya ba da umarni ga 'yan majalisun ƙasar, ko kuma ce wani kwamiti daga ƙasar wajen su dinga su sa ido akan ƙasar Najeriya domin tabbatar da
wato daidaito a tsakani. Sai dai wato ƙasar Najeriya ita ma ta mayar da martani inda take cewa duka waɗannan maganganun ƙarya ne. An fi kashe musulmi a Najeriya ba Kiristoci ba, wanda kowa ya sani ne a wato 'yan Boko Haram da kuma 'yan ta'addan daji suwa suka fi kashewa musulmai. Hakan ta sa wato ƙasar Najeriya ta mai da wannan martanin, kuma har yanzu wato Baba Bola Ahmad Tinubu yana nan yana faɗi tashi domin fahimtar da ƙasar Amerika cewar ƙasar Najeriya fa ba ta cikin irin wannan yanayin. Haka zalika ƙasar Najeriya ta ƙara da godiya ga wato sauran ƙasashen da suka sa ido, musamman ƙasar Amerika da ta sa ido akan wato addinan cikin Najeriya. Ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila sun zargi ƙasar Pakistan da sayarwa da ƙasar Turkiyya makamin nukiliya da kuma fasahar ƙera makamin nukiliyar. Sai dai wato ƙasar Amerikan ba wannan ne zarginta ga Pakistan ɗin karo na farko ba. A shekarun baya da suka gabata, ƙasar Amerikan ta zargi ƙasar Pakistan da sayarwa ko kuma ce da baiwa wato ƙasar Iran wato fasahar ƙera makamin nukiliya da kuma ƙasar Saudiya da kuma Koriya ta Kudu, wanda hakan ya saɓa doka ta duniya baki ɗaya. Sai dai a wannan lokaci wato zarginsu ya dawo kan ƙasar Pakistan ɗin ne tana shirin sayarwa da ƙasar Turkiyya makamin nukiliya da kuma fasahar, wanda har yanzu dai wato wasu kalamai ko kuma ce wani martani bai biyo baya daga ƙasar Pakistan ko kuma daga ƙasar Turkiyyan ba. Amma dai muna nan muna zuba ido da mu da ku, duk abin da ya faru za mu zo mu kawo muku. Idan kuma muka koma ƙasar Sudan, aƙalla a cikin kwana biyu an kashe mutane fiye da 2000 a ƙasar Sudan ɗin, wanda kowa ya sani yaƙin da yake faruwa tsakanin sojojin ƙasar na Sudan ɗin. Wato abin da yake faruwa, sojojin ƙasar Sudan ɗin sun riga sun kashe biyu. Akwai sojojin da suke ɓangaren gwamnati, akwai kuma wanda su ba ɓangaren gwamnati suke ba. Sai dai a ranar 27 ga watan da muka yi bankwana da shi, wato waɗannan sojojin da suke ba a ɓangaren gwamnati ba sun yi ƙoƙarin kai farmaki wanda suka shiga har wani yanki na Alfasha, suka buɗe wa jama'ar gari wuta, wanda hakan ta sa mutane sama da 2000 suka rayukansu ya salwanta, wanda kuma wato sauran mutane kuma suka shiga cikin wani yanayi inda al'umma da dama suka rasa matsuguni, wanda gaba ɗaya yankin Alfasha ya zama wato filin yaƙi na gaske. Wanda hakan ta sa wato a shekarun baya ma wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta nemi ta sulhunta tsakanin waɗannan sojojin domin su haɗe su dawo ɓangare guda ɗaya, amma hakan ya ci tura. To duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau. Sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.